الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرفكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن لنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون أم لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون سلهم أيهم بذلك زعيم أم لهم شركاء فلياتوا بشركائهم
يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين الله أكبر نعم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد
kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na to sai a kunna jin ko a musu magana da wuri a kunna ko za iya ci gaba haka na'am kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na an-nur dake nan wasatu Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na 21 ga wata na Ramadan hijira shekara ta 1445 wanda kuma shine darasi na 21 kuma yau da ikon Allah da hantsi mun kammala tafsiri na iyaye mata na suratu nun wal qalam muna roƙon Allah ta'ala ya sa Qur'ani dukkanin sa ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci don darasi muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana baiwa da karanta Qur'ani daidai da fassara Qur'ani daidai ya kuma mana baiwa da aiki da abun da Allah yake karantar da mu a cikin wannan littafin nasa mai tsarki muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah yayi rahama da jinkai da gafara da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da ƴan uwanmu muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai ya dauki rayuwarmu akan imani a kasarmu Nigeria muna da jarrabawa kala-kala muna roƙon Allah ta'ala ya magance mana irin waɗannan jarrabawoyi din muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kunci da ake cikin na rayuwa abinci ko abun sha ko kuɗin magani ko kuɗin makaranta ko wajen zama ko tufafi ko kuma bashi da ke kan wasu daga cikin mu al'umma muna roƙon Allah ta'ala ya sauke wa kowa dukkan abin da ya damu kowa Allah ta'ala ya yafe masa matsala ta tsaro da ake fama da ita musamman matsala ta bandit da terrorist da kidnappers muna roƙon Allah ta'ala ya shirye su idan ba za su shiryu ba Allah ta'ala ya maida fitina da bala'i ya kare a kansu Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya waɗanda aka yi garkuwa da su suke hannu Allah ta'ala ya kubutar da su mu da muke kubuce Allah ta'ala ya ci gaba da kare mu da ba mu kariya duk inda muke waɗanda suke gwagware da kuma marasa aure samari don a nemi zaman lafiya ko Allah ta'ala ya sauke musu hanyoyi daga ni'imominsa na su yi aure waɗanda suke ƴan mata ke neman aure Allah ta'ala ya sauke musu daga ƙofofinsa na ni'ima su samu salihan maza da kuma salihan mata kuma Allah ta'ala ya rayar da su akan halal ya kuma ba su haƙurin zama da juna waɗanda suke neman haihuwa Allah ya ba su mai albarka waɗanda suke da sabani da mazansu ko da matansu Allah ta'ala ya daidaita tsakanin su Allah ta'ala ya amintar da mu ya sa mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare insha Allah ta'ala yau 21 in akwai tambayoyi masu ma'ana injiniya sai a karanta bayan nan sai mu ci gaba da karatu in Allah ta'ala ya yarda waɗannan kwanaki masu albarka na Ramadan sai a ƙara kaimi a cikin su kuma a tuna da mu a cikin addu'o'i da Allah da iyayenmu da zuriyarmu da ƴan uwanmu duka a tuna da mu waɗanda suke cikin kunci a duniya akwai kasashe da dama duka mu musu addu'a Allah ta'ala ya cire su dukkan wani wanda ake zalunta a ko ina a duniya Allah ta'ala ya kubutar da shi Allah ya amsa mana addu'o'i mun riga mun shiga cikin kwanakin insha Allah so a dage da addu'a insha Allah ta'ala na san Adam ma yana buƙatar addu'a yace insha Allah ni tabbas ne ma ni ina buƙata kai insha Allah ne to bismillah injiniya to malami tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu
yake cewa ina roƙon Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Amin ya hayyu ya qayyum. Ya kuma hana shi jin kunyar duniya da ta lahira. Amin ya hayyu ya qayyum. Yace malam mahaifiyata ta kasance ba ta da buri da ya wuce ta je aikin haji. Saboda haka tun ina yaro na dauki kudirin insha Allah sai na cika mata wannan buri. Ina roƙon malam da sauran al'umma su taya ni da addu'a Allah ya bani iko. Sai yake cewa tambaya a nan ita ce. Allah ya baka iko kuma ya baka ikon cika wannan buri na kai mahaifiyarka aikin haji. Wanda ma duk yake da mahaifiya shi ma Allah ya bashi daman wannan din. Yace tambaya a nan ita ce ya halarta na biya mata ta je koda ni ban je ba kuma idan ba ni da ikon biya mata haji ya halarta na biya mata umra da farko idan Allah ya hore min sai na biya mata aikin hajjin daga baya. Nagode Allah ya saka da alkhairi a sharuwa lafiya. Wannan tambayan sa double ne kenan. Na'am. Ka masa gata double tambayoyi kenan. Na farko ina yaba maka akan manufa da kake da shi na kai mahaifiya aikin haji da buri da take da shi na akai ta aikin haji. Allah ta'ala ya taimake ka akan wannan kyakkyawan manufa. Duk me wannan manufa Allah ya taimake shi kuma ina maka albishir insha Allah ta'ala ba za ka bar duniya ba sai ka cika burinka. Magana akan waye dace ya fara zuwa kai ko ita idan arzikin naka ne. An yi tambaya zuwa ga Lajnatud Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, wato permanent committee na fatwa na kasar Saudi Arabia, wanda manyan malaman mu sun zama members a cikin koshuwa gabanni irin su Sheikh bin Baz rahimahullah, su Sheikh Bakar Abu Zaid da makamantansu, duka sun zauna a wannan committee sun yi aiki. A cikin jerin fatoyin sun yi magana akan masail da ke da alaka da aikin haji a volume na 11. Wannan fatawa sun amsa ta kaman a shafi na 70 cewa taimakawa iyaye su je su yi aikin haji al'amari ne mai muhimmanci kuma al'amari ne da ake kusantan Allah da shi. Amma idan shi mutun kashin kansa bai je ba, to shi zuwansa na farkon wajibi ne. Su kuma a lokacin tunda ba su Allah ya ba wa kudin zuwa din ba, to su a kansu ba wajibi bane. Amma shi da aka ba wa daman wajibi ne a kansa. So ala ayi halin duk tausayin iyaye da mutun yake da shi, idan Allah ya kaddara kudin kujera kaza ne sai kai kake da shi, to kai a lokacin ya wajaba a kanka amma su bai wajaba ba. Kuma a ka'ida ta shari'a ana fara gabatar da abin da ya wajaba akan wanda bai wajaba ba. Kuma daga cikin dalilai ai Allah ce mana yayi walillahi alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila, kaman a cikin suratu Ali Imran aya ta 97. Allah ta'ala yace walillahi alan nasi, Allah ya wajabta akan mutane hajjul baiti ko kuma hajjul baiti a bisa ga kira'o'i, sai yace man istata'a ilayhi sabila, ga wanda ya samu iko. Tambaya anan yanzu kai ne ka samu iko ko babarka? Kai Allah ya bawa. So ala ayi halin wajibcin akan ka yake ba akan ta yake ba. Sannan na biyu, ikon nan da aka ce an ba wa mutum, hadisai da dama fa suna nuna wajibcin aikin haji ba wai wajibi ne kadai ba, a'a da gaggawa ne. A ka'ida idan mutum musulmi ya fahimci wajibcin aikin haji, a ka'ida sai ya je aikin haji gabanin ya tunanin gina gida, balle maganan sayan mota. A ka'ida in mutum ya san wajibcin, wajibcin haji muhimmancinsa ya fi muhimmanci akan gidan da za mu shiga, gidan farko a duniya da za mu mallaka, kuma wajibcinsa ya fi motar farko da za mu shiga a duniya. Amma a yanzu mutane da yawa ba sa damuwa da wannan, sai an fara gida an yi mota, wani ma ya je karaye ya dawo da satu situ sai riga tunanin tukunna bari ya je ya yi aikin haji. Hadithi na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ce mana yayi ajlul khuruja ila makka fa inna ahadakum la yadri madha ya'rudu la min mardin aw hajatin. Hadithin iya cikin sahihul jami, hadithi na 3990. Fiyayyen halitta yace ku gaggauta fita don aikin haji, ku gaggauta, yace ajilu, ku yi da gaggawa ba da jinkiri ba, ku gaggauta.
sai yace dayanku fa bai sani ba me zai bijiro masa a rayuwa akwai rashin lafiya akwai kuma wata bukata kana da lafiyar ka kiyin ka ce sai kai gida kai gidan kai motar kuma sai Allah ya jarbe ka da jinya ba za ka iya zuwa ba ala ayi halin suka ce taimakawa iyaye muhimmi ne amma lokacin da kai Allah ya bawa kudin zuwa din to a wajibi ne akan ka su ba wajibi bane akan su kai da Allah ya bawa daman ne wajibi don haka farillan aikin haji mu gane da gaggawa ake yi yanzu haga mutum wani sai yayi kudi ya gina gida yayi shago yayi mototi sai ya ce to yanzu kan Allah ya kira mu a'a kar ayi wa Allah zuki ta malle yanzu dai kaga dama kai wa Allah biyayya ba sai yanzu ya kira ka ba inda yanzu ne ya kira ka to a shekarun baya mu samu kai ta biyan kudin Allah bai kaddara ka samu ba ba za ka iya gane ni'imar zuwa hajji ba har sai ka gane ni'imar da Allah ya sauke mana mu ƴan Najeriya na mu je mu akwai kasashe da dama mutun zai shekara 20 da kudin aikin hajji bai samu daman zuwa ba karantarwa da ne a jami'ar musulunci ta Madina akwai colleague dina da shekara daidai tun 2014 zuwa yanzu shekara 10 iyayensa asali ƴan Aljazair ne Algeria shi kuma iya da jinsiya nationality da turai ingila a shekara 10 nan babu kokarin da bai samu mahaifiya da mahaifinsa je ba ya rasa ya hada kudin yayi komai amma duk shekara kaman pool ake yin akai sai a ce ba su samu ba saboda kujera ake ba mu kuma a kasar mu sai Allah ya kaddara sai talauci ya zama mana rahama ta wata hanya in aka bada kujera 200 ba ta ma karewa amma wadancan kasashen mu fa population din musulmai a yanzu a nan kana magana mutum miliyan 100 ne da 40 ko abin da yake bada haka ko da 50 Allah shi ya san dade amma duk da haka kujera 200 sai ta gagara kariya amma an kaje irin su Turkiya su Malaysia Malaysia ba su wuce 50 million ko 60 ban ka ba su kujera 200 ba za ta kare mutum sai ya zauna a layi shekara 20 ba a samu an karbi kudin sa ya je ba so wannan dama Allah ya bamu mu yi kokarin aiki da ita tambayar sa ta biyu shin idan ya samu daman ana iya fara umra gabanin haji ko ba a farawa Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen Al-Wahibi At-Tamimi rahmatullahi alayh yayi magana akan matsalolin dake da alaka da wannan a cikin volume na 7 a littafin sa na Sharhul Mumti ala Zadil Mustaqni ba ma nesa ba daga shafi na tare fara magana akan wannan matsala cewa ya halatta ka fara da umra gabanin haji ko kai kanka ko mahaifiyarka babu damuwa akai hujja mafi karfi shine fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam shi ma da umra ya fara gabanin yayi haji san da yayi umra tukunna Allah ya bashi daman yin haji daga baya na biyu kuma yace a magana mafi inganci sabanin fahimtar mu shine umra fa sau ɗaya a rayuwa ma wajibi ne sau ɗaya a rayuwa wajibi ne yace na farko Qur'ani ya nuna da Allah yace mana wa atimmul hajja wal umrata lillah ai ba hajji kadai ba sai yace wal umra cika wannan umurni Allah ya tunda ya umurnin a cika hajji da umra ai asalin umurni wajibi ne wannan zai zama Baqara aya ta 196 kenan bai ga wannan hadisi da muka sani mashhuri nabiyu wa 40 hadith na buniyal islam ala 50 shahadati alla ilaha illa allah wa iqamis sala wa ita'iz zakat wal hajj a cikin hanyoyin su akwai hanya ingantacciya da tace hajji da umra anan wasu suke cewa yin umra daya a rayuwa shi ma rukuni ne a rukunin musulunci shi hajji ba fa wajibi ne kadai ba rukuni ne umrar ma dogaro da wannan hadisin rukuni ne hadisi daya ne yake nuna cewa umra ba wajibi bane magana mafi inganci hadisi ne dha'ifi jiddan ba a kafa hujja da shi so ala ayi halin ya halatta ka fara da umra gabanin kai hajji kuma sau da dama yan uwa haka ne arama da wanda ka samu dama a rayuwa umra ka fara ko hajji to kaji arama manyan mutane shi ya ce da hajji ya fara amma dai fiyayyen halitta khatamul anbiya shi ya fara da umra din ne sau da dama kuma mutane umra suke samun dama su fara gabanin hajji so duk wanda ya zo maka a farko sai kai aiki da shi kuma aka je hajji ma ana yin umra in tamattu'i kai wanne ka fara umran ka fara tukuna ka zo kai hajji kuma kai tamattu'i maybe kuma tamattu'in kai sashe da umran ka fara a to kenan yanzu na kamo arama ni ma yanzu na kamo arama da dan da barbaruna alhamdulillah to da umran ka fara kai ma alhamdulillah shikenan wallahi ta'ala alam bismillah ustaz malamin tambaya zai yi yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يتي الله يساكا ومالاً دجلاً الجنة. مالاً بنا تنبياني إذن نيني ينوان أبو الخير سيزوتي أتاتي تساكا من شيوى بعد الله بني هنا فينا صلى نيزيني إذن نفاري سينجي كون بعد الله بني وترى هربني مانكي shine nake neman shawara a wajen malam da kuma gaya min yaya zan yi daga dalibinka wanda a kullum suke son zuwan garin Fortescue jihar Yobe na gode haka kawai kuke so zuwa Fortescue kai ma dai kana da tsokana ai yanzu sai da dalili ake tafiya in ta zama dole sai ayi in babu sai ayi me sai a hakura sai a sadar da zumunci ta waya amma in dama ta samu da dalili sai a ji to alhamdulillah ko dai bamu samu zuwa Fortescue ba Allah ta'ala ya hada mu amma dai ka sani a bayi sau da dama Allah ya bani ikon zuwa Fortescue din a shekarun bayi sau da dama yanzu haka ina ga Fortescue mai ido na da waɗannan trailoli din ga su don a jajjere kuma yanzu ina ganin kasuwar shanun Fortescue yanzu naje din naje kaga na tafi dai kawai a tunani naje Fortescue na ziyarce ku na dawo don Allah ya albarka spiritually naje ba virtually ba ابن عثيمين رحمه الله عليه اتيكم فتاوينا مجموع فتاوى ناسا مجلدي نفركو ياي مغانا اكن مثلولي ايرن ودانا مسمى مثلا تا 277 278 زوا دا ترى هر زوا 280 سنا دا علاقه ودانن مثلولين دا امسا تشوا كسكوري ني مي غيرما mutun ya bar aiki saboda ya ji shedan ya sa masa kaman ba don Allah yake ba laifi ne wanda yake mai girma sai ba da shawari yace na farko idan mutun iya jin wannan yayi ta neman tsarin Allah daga shedan mun sha ba da addu'o'i da ake neman tsarin Allah daga shedan daga ciki akwai a'udzu billahi minash shaitanir rajim akwai a'udzu billahi samiil alim من الشيطان الرجيم أكوي ربي أعوذ بك من همزات الشياطين أكوي أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه متون ياي تا نيمان تسارين الله daga shedan wani lokacin yana jin shakku ma imanin ya rika cewa amantu billahi nayi imani da Allah ko maimaita huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin وهو بكل شيء عليم irin waɗannan addu'o'i da suka tabbata a sunna ko a qur'ani suna da muhimmanci a riga karanta su a riga yawan maimaita su dan neman tsarin Allah daga shedan nabiyu yace aikin nan kada a daina shi duk yadda ka ji a zuciyarka shedan na cewa ba don Allah kake ba kana yi ne don a gani kar ka kuskura ka bar aikin in ka bari yayi nasara in baka bari ba kai nasara a kansa ibn muflih rahmatullahi alayh yana cewa لا ينبغي ترك الأمل المشروع خوف الرياء بايا حالتا غا دوك أيكن دا أكا شرعا تانا أي خوف الله كونا فلا كو مستحبي بايا حالتا أبشي أكو ونحالي دمي دن صورن شو أبا دن الله أكي ببي حالتا با سيدي أي تقو كدن صرك كزوتيا إبراهيم بن يزيد بن قيس النخي رحمة الله عليه ينا شو إدن كان إبادة sai ka ji shedan yana cewa kai ba ma don Allah kake ba idan nafila ne kai niyan raka'a biyu yace to ka kara ta kai raka'a hudu idan hudu ne ka kara ta kai shida idan sadaka zaka ciyar da 1000 sai yace ba don Allah bane ka kai shi ya kai 2000 yace ka kara in ka kara shedan yana shiga bakin ciki kuma ya dace mu yi ta tura mar bakin ciki in ma zai mutu ya mutu bulukutu bakar mutuwa in ji yara ko in ma zai halaka ya halaka mu yi ta dura mara bakin jini yace ka rika kara aikin duk aikin da ka fara sai ka ji ya ce ba don Allah bane to kara kuma ka nemi taimakon Allah akan aikin ya maka maganin sa duk wanda ya nemi taimakon Allah Allah zai taimake shi kuma siffa ce ta mutanen kware babu mutumin kware da yake aiki face wata ran yana zargan imanin sa yana kalubalantan kansa siffa ce ta mutanen kware sai mu dage mu yi riko da ita kai ta neman tsarin Allah daga shedan Allah zai taimake ka والله تعالى أعلم درسينا 21 من سورة آل عمران سورة أوكو دغا cikin jerin gwanan surorin Qur'ani daga sama insha Allah ta'ala idan dai aran ma ya gane kan wace aya zamu tashi kawai bismillah sai ya fara ina zaton aya ce ta 144 idan na dace
إن شاء الله سي أتي غبا كو بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها. وسنجزي الشاكرين. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير. جزاكم الله خيرا. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما محمد محمد بيكسن شيبا صلى الله عليه وسلم إلا رسول سيدي منزونين الله قد خلت من قبله الرسل manzanni da dama sun wuce gabannin sa. Afa in mata, idan ya rasu, rasuwa ta dabi'a ta hanyar jinya. Au qutilan qalabtum ala aqabikum, ko kuma aka kashe shi a filin daga ko aka cutar da shi ta wata hanya, za ku koma kan dugadiganku ne na kafirci. Wa man yanqalif ala aqibai, dukkan wanda ya koma kan dugadigansa na kafirci da fiyayyen halitta ya rasu. فَلَنْ يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا ba zai cutar da Allah da komai ba don Allah ta'ala bai zama Allah don ni da kai mun bauta masa ba gabanin ayyimu Allah ne bayan mun zo duniya Allah ne bayan mun bar duniya Allah ne bayan an je filin kiyama Allah ne bayan an shiga aljanna Allah ne bayan yan wuta sun je wuta Allah ne shi Allah Allah ne ko da mu ko ba mu don haka Allah ta'ala yace wa sayajizu Allahu shakirina kuma Allah ta'ala zai sakawa masu godiya zuwa gare shi da sakamako wanda yake mai kyau ni da ku Allah ya mana gyadar dogo mu shiga cikin masu godewa zuwa Allah a kowane hali muka samu kanmu Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an shine habarul umma babban malamin Qur'ani ne sune asali gwanaye ko gangaran na zamanin sahabbai radiyallahu anhum in kaji an ce wani gangaran ne a yanzu ko gwani ne ko aramma ne nan ba ta daya to a zamanin sahabbai su ne irin su Abdullahi ibn Abbas su Ibn Mas'ud su Mu'adh ibn Jabal su Ubay ibn Ka'ab su Salim Maula Abi Hudhaifa irin waɗannan su ne asalin gwanaye din
kuma su ne as-sabiquna al-awwaluna a cikin asalin gangaren na Qur'ani kuma ba kadai tilawar ba a'a da sanin tafsirin Ibn Abbas yace mu da muka koyi tafsiri gaba gafiyayen halitta ba irin yadda muke hada ku anan ai ta muku tafsiri ba yace in muka dauki aya daya gafiyayen halitta sai ya tafi da mu sai mun je wani wuri sai ya tsaye da mu sai yace a daidai nan ayat ta sauka in matsa gaba sai yace a daidai nan jibril ya mun bayanin ayar yace da haka muke tafsirin qur'ani duk inda zai yi aje wajen sai an je har inda ayat ta sauka mun ga wurin ido da ido kaga waɗannan ai asalin gwanayen qur'anin kenan sune muke addu'a Allah ya sa mu a damshin su yawa insha Allah ta'ala sune asalin gwanaye gangaran da idan yau gangaran ya gansu shi ma sai yayi me sai dan ja da baya ko kai ba za ka ja da baya a gaggwani ma yace zai ja da baya so duk waɗannan inda yau a raye muke da su da mu ne a safin farko a cikin almajiran su mu ma mu yi ta diba to Allah ya kara musu yadda Allah ya kara musu yadda wannan qur'anin dake gaba gare mu su suka fara haddace shi suka fara rubuta shi a zamanin fiyayyen halitta zamanin Abubakar zamanin har Uthman radiyallahu anhum har Allah ya kawo shi zuwa gare mu so don haka ayyuka da muke da karatun da muke insha Allah suna da lada na sunna hasana da suka assasa insha Allah ta'ala don haka Abdullah ibn Abbas yace dalilin saukar wannan aya shine cewa a lokacin da ake yakin Uhud daidai lokacin da aka samu jarrabawa fiyayyen halitta saboda tactical war nasa sai ya dauki sahabbai kaman mutum 70 sai ya dora su akan dutsen Uhud karkashin jagorancin Abdullah ibn Jubair sai ya ce ku tsaya a nan wurin ko muna nasara ko ana nasara akan mu to ku nuna cewa me kawai ku tsaya a wurin a gane kaman wato makiyan da suka kawo masa hari mushrikai su suka zo tsokana shi bai fita yaki ba shi self defense yake amma dora su da strategy na yaki ne saboda shi yaki dan zamba ne idan za ku je yaki a ƙasa in tankar yakin ku 3000 ne sai ka ce akwai 17,000 idan kasar ku na da soja 200,000 sai ku ce 800,000 ne a halin yaki ya halatta kuma ku yi wani strategy na barazana kuna da tanka 1,000 sai ku ba wata kasa ku ce mun ba su kyautan tanka guda 50 wani mun ba su 30 wato saboda tsabar sun muku yawa to kuna ma kyauta to duk wani makwabci mai tsoro kasa ba za ta kawo muku hari ba shi a karfin soja a strategy na musulunci baka fadan asalin karfinka sai ka nuna kai karfin har ma ya maka yaba kyauta kake yi in aka zo aka ce to yakin nan fa zai iya cin dala 2,000 a zai iya cin dala biliyan 2 sai a ce cash kuke son dala biliyan 2 ko kuma transfer da a muku sojoji ku faɗi me kuke bukata kana ce to fa sai mun ci bashi economy bai da karfi a yaki ba a wannan to fiyayyen halitta sai dora su akan dutse wato tsabar barazana mu mun yawa a filin yakin da har ma ga wasu nan tukunna reserve mun ajiye kawai su yan kallo ne kawai ku riga kallon mu saboda tsabar yawa kuma strategy ne tare da cewa makiyan da suka zo yakin sun fi su rata da yawa ma a bangaren adadi da kayan yaki to a lokacin da aka fara sahabbai ana fara su yan kadan sai Allah ya ba su nasara a wannan hali kuma sai wasu suka fara saukowa za su sauka sai shugaban ya ce mafiyayyen halitta ya ce mu dakata a nan kar mu sauka ko muna nasara ko ana yakan mu tsaya to shi shedan baya barin kowa sahabbai da muke yabawa ba wai ba sa kuskure ba sahabi yana iya kuskure amma abinda muka yi imani shine alherin su ya ninka kurakuran ninkin baninki abinda alkhairin ya ninka kurakuran abinda yara ke cewa wai malala gashin saniya kuma tun a duniya Allah ya ce ya gafarta musu inda suka kuskure ya ce ya ba su aljanna to mu matsayar mu shine duk wanda Allah ya yafe ba aljanna ba a tuhumar sa ai wanda aka yafe mai saura to Allah ya ce ya yafe ya ba su aljanna to mu matsayar mu shine ba za a tuhumci wannan ba kuma a ka'ida ko gabannin a yafe gabannin ka ga kuskuren ɗaya sai ka ga alheri 1,000 to idan zaka musu adalci ai alheri 1,000 zaka gane ba kuskure ɗayan ba kuma wannan ɗayan ma an yafe to sai wasu suka ce ai ya dace mu sauka ana diban ganima zaka ce ai ganiman ai da ko za a ci ganima in an yi nasara sai wasu daga ci suka ce a mu sauka ai badanul aswadi ake mana ko shine bakin ciki wannan direct translation kenan
kawai sai suka sauko suna saukowa sai yaki ya juya sai zama abokan gaba sun fara nasara akan su to a lokacin ne harfiyayyen halitta ya fada kasa aka fasa kansa a filin daga aka karya hakoransa da suke waɗannan turame na ƙarshe a bakin sa anan har sheidan ya bayyana kamar yadda su malaman tafsiri suka fada har sheidan yazo dan ya taimakawa makiya akan sahabbai a cikin wurin sai yazo shi ma da siffar yaki yana kutila muhammadu kutila muhammadu kutila muhammadu wato an kashe annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan sai zama masu imanin su ma sai suka ji wani abu annabi ya rasu ai musifa ce mai girma rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musifa ce mai girma yana cewa qutila muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ya saka rauni a zukatan sahabbai sai hankalin su ya tashi a lokacin aka ga ina fiyayya kalita yake ba a ganshi ba daga ƙarshe aka ganshi a ƙasa an fasa kansa an kare hakoransa sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ga wasu sahabbai jikin su yayi rauni saboda bayyanan shedan basu gane shedan bane yana bayani an kashe fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam gabannin su ganshi tsakanin makiya a ƙasa kansa a fashe bakin sa a fashe hakorin sa an kariya sai Allah ya saukar da wannan aya a lokacin don ya ƙara kwantar musu da hankali جبريل يزوي كاو آية يناتي مسوى ما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسول كودا فيا يتيوى أن يا رسول كو أن كشيشي أيدا من النبي محمد من زوان الله نبا وان الله نبا باب وات آية لي القرآن لتتدى من بزير صبا دون ميسا دكا من زنيد الله يتروا قبل ننسى إن بند إيسا عليه السلام أي دكسون كو ما زواك الله anan a qur'ani mun ce Allah ya kira 25 in ka cire shi da aka saukarwa qur'anin da Isa alaihi salam da Allah ya daga shi gare shi dukkan 23 ayi sun koma zuwa ga Allah don haka babu wata aya da Allah ya ce daman shi ba zai rasu ba bal ma ayoyin sun bayyana zai rasu sahabbai za su rasu kowa ma zai rasu a ran ma an akwai misali a qur'ani ba mu kwaya ɗaya ko guda biyu وَنَبْلُوكُمْ
waɗannan misalai ne na ayoyi uku a wurare biyu a ramma yayin shawagi a Qur'ani ya dauko mana misali na farko innaka mayitun fa innahum mayitun wannan zai zama cikin suratu zumar aya ta 30 Allah yace innaka lalle kai mayitun mai rasuwa ne suma wa innahum mayitun masu rasuwa ne ai babu inda Allah yace da ban ba zai rasu ba sannan misali na biyu zai zama cikin suratul anbiya ko aya ta 34 da kuma 35 wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld Allah yace ba mu sanya wani mutum ɗaya a duniya gabanin kai ba cewa zai dawwama idan makiyanka na murna suna addu'a suna fatan ka rasu afa in mittafahumul khalidun idan kai ka koma zuwa ga Allah su masu dawwama ne kullu nafsin dha'iqatul maut ai dukkan rai mai dandanan mutuwa ne kuma wa nabulukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina za mu jarrabe ku da sharri da alheri duka fitina ne don haka alheri fitina ne sharri fitina ne lafiya fitina ne rashin lafiya ma fitina ne inji qur'ani talauci fitina ne arziki fitina ne abaka fitina ne a hana ka fitina ne saboda alheri da sharri duka fitina ne amma Allah yace a gaya mana za mu koma zuwa gare shi yana madakata yana jiran mu ko me aka ba mu a duniya fitina ne dan a jarrabe mu ko menene a rayuwa don haka qur'ani ya bayyana zai rasu sai Allah yace wa ma muhammadun annabi muhammad bai kasance ba muhammad anan ana nufin khatamun nabiyyin imamul mursalin muhammad ibn abdullah ibn abdul muttalib al-qurashi al-hashimi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine annabi dan abdullah dan abdul muttalib kuma ba quraishi ba hashimi wanda ba ayi mutun kamar sa ba babu irin sa wa qala allah qad arsaltu afdan يقول الحق ان فعل بلاء شهدت به وقومي صدقوه فقلت ما نحب وما نشاء صلى الله عليه واله وسلم لم يخلق مثله ولم يوجد مثله صلى الله عليه وسلم شيني النبي محمد كلمه سنن سنه محمد ان شروت ده دغ كلمه تا كمان حمد كو حمدا كمان كتي الحمد ليبو ده غوديا to muhammadun nan asali ismul maf'ul ne wato a turanci kaman ka ce object ne na ainihin subject da yake faduwa akan sa da verb nasa to don haka in an ce muhammad ya zama alawa zane mufa'alun abin da yake nufi shine wato mai godiya da ya cancanci a gode masa yanzu in ba dan alherin da yazo ya cika duniya da shi ba da muna ina da fa wasu anan yanzu ƴan bori ne a cikin mu amma saboda alherin da ya kawo duniya gashi nan yadda ta zama kuma har waɗanda ba su bi shi ba sun yi imani da alheri yazo in ka je Harvard University Faculty of Law ayar Qur'ani aka rubuta lokacin da ake covid din nan a Europe akwai kasashen da har a jikin bosses suna rubuta aya akan me akan saving rai wanda ya saving rai daya kaman yayi saving al'umma ne wanda ya kashe rai kaman ya kashe al'umma ne ayar da ke ma'ida ta 32 misali wannan fa yake bayyana maka har wadanda ba su yi imani da shi a wajen bin sa ba sun amince da gaskiya yazo wannan sunan sa asalin sunan sa iya da sunaye da dama amma Muhammad shine mafi shaharan suna kuma a Qur'ani suna ne da Allah bai cika kiran sa da shi ba saboda mai saboda girmamawa dan mafiya yawan ayoyin Qur'ani sukan ce masa annabi ko ar-rasul da daman ayoyi sun fara da haka ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisa ya ayyuhar rasul balligh ma wadannan suna nan da dama Allah yakan yi addressing din sa a second person ne singular wato kaman abokin zance kaman da shi Allah yake magana don haka Allah saboda ya girmama shi da mutuntawa sai ya ce masa ya kai manzo ya kai annabi ya kai wane so inda yazo a muhammad a qur'ani za ka ga kaman a third person ne wato kaman a ce al-gha'ib ne ba mukhatab ba na hawo wato kaman ana bada labarin sa ne ba da shi ake maganan ba saboda inda da shi ake magana Allah ta'ala bai ce masa ya muhammadu sai kawai sai dai bada labari mu ya kira shi amma yana sai ce masa ya kai manzo ya kai annabi ya kai wane
saboda Allah ma da kansa subhanahu wataala yana girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana mutunta shi wajen kiran sunansa to balle mu a kira mutun yana kiran annabi kaman yana kiran wani kafinta ne a angosu Muhammadu Muhammad babu ladabi ba haka ake kiran sa ba in zaka kira sunansa ko daga furtawa ya zama sunansa da kake nufi daban ne da sunan wani Muhammadu da ba shi ba takwaransa ba shi din bane fata ne ake kuma lamiri ne amma ko kiran sunan sai kai da ladabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aran ma in kana da misalan inda Allah ya kira shi da Muhammad a Qur'ani ka iya bani su amma akwai dai dai saura Qur'ani sai ka nemo shi da kanka sai ka tafi ka nemo kai wai saka ka koma suratul Muhammad din in baka gane baka fara daga farkon ta an ka shiga aya ta biyu sai ka tsaya wallazina amanu wa amilussalihati wa amanu bima nuzila كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم جزاكم الله خيرا ودنا سوني إيا آيوي قد أخد القرآن إذا الله يكرا سونا محمد صلى الله عليه وسلم نفرقو إتجيغاتنا أتكين آل إمران آيات دليد أربعين دهدو وما محمد إلا رسول قد خلد من قبله الرسل aya ta biyu ita ce wacce aran mai fara kama mana ita a cikin suratul ahzab ma kana muhammad aba ahadin min rijalikum kaga anan sai ya kira shi da ma kana muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah zai zama ahzab aya ta 40 kenan sai kuma suna na uku shine wanda aran mai kawo na hudu a yanzu shine suratul muhammad aya ta biyu والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد نأوه سينأوه نكر شو نسورة سورة الفاتحة إتتشي واند آرما يكاو نأوه كما إتتشي آية كرش الفاتحة إنك قدام ما كتشي آية أشرين دتارا دوكا ديني محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم وشق له من اسمه ليجله فضل أرش محمود وهذا محمد صلى الله عليه وآله وسلم دو هكا وما محمد إلا رسول النبي محمد صلى الله عليه وسلم بيكسن شيبا إلا رسول سيدي منزونين الله منزوني الله يتورو قد خلت من قبله الرسل واند منزنيس موشي غبن ننسى
shine cikamakin annabawa kamar yadda wannan aya ta cikin suratul ahzab ta 40 aranma ya kawo wa khatamun nabiyyin kage shine cikamakin annabawa din gabaki dayan su don haka duk annabawan sun rigaye shi mafhum tayyib don haka afa immata idan ya rasu wato shine rasuwa ta tabi'a kaman ta hanyar jinya ko mutun yayi zazzabi ya koma zuwa ga Allah wanda kawai ko haka kawai mutun ya kwanta a tashi babu shi shine mautun tabi'i wato rasuwa ta tabi'a au qutila ko kuma aka kashe shi a filin daga ko kuma abokanan gaba suka cutar da shi ya zama sanadin sa na barin duniya Allah sai ya tambaye mu in qalabtum ala aqabikum yanzu ku koma zuwa ga kan digadigan ku kenan za ku koma cikin jahiliya sai ku bar addinin ai Allah ake bautawa ba a bautawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi annabi biyayya ake masa saboda shi aka zo da sakon wajibi ne mu masa ta'a dole ne mu bi shi wajibi in ya zo da sako mu karba wannan shine abin da ke kan mu amma ba a bautan annabi bauta na Allah ne fiyayyen halitta kuma ana masa biyayya ne da u kullu qawlin inda qawli muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam so idan ya rasu ko kuma aka kashe shi au qutila sai gina shi akan fi'ili madhi mabniyun lil majhul inna tambaye ku a tarihi shin fiyayyen halitta rasuwa yayi ta tabi'a ta al'ada ko kashe shi akai daga cikin magabata kuma da yawa akwai wanda suke fahimtar cewa kashe shi akai daga ciki akwai Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shahab az-Zuhri shi yana da fahimtar cewa fiyayyen halitta kashe shi akai kuma yahudu ne sanadin in ka dauki littafi na ibn al-qayyim al-jawziya rahmatullahi alayhi zadul ma'ad mashhur littafi ne ai yayi magana akan dasisa na yahudawa a lokuta da dama ne yadda suka shirye halakar da shi idan muka duba volume na 3 namba na 279 yayi magana akan irin dasisa da suka yi ta kulla masa na kokarin su halaka shi tun daga wurin ga karanta za ka ga abubuwa da dama akwai kuma littafi muhimmi mai suna al-yahud fi sunna al-mutahhara wanda wani malami mai suna Dr. Abdullah ibn Nasir al-Qashari ya rubuta iya da muhimmanci idan muka duba saboda kuncin lokaci matakai da dama yahudu sun shirye su halaka shi Allah ne ya ta kare shi a matakai da dama sun shirya a tarihi na farko tun yana karami lokacin da mamarsa ta haife shi sai ta ba da renansa gawa Halimatu Sa'diyya sai mamar ta ba wa Halima labari duka ya zo a cikin wannan takardo labari cewa ga irin abubuwa da ya faru na abin mamaki tun daga haihuwansa kaza ya faru kaza muka yi ta mamaki haihuwansa ya zo da abubuwa al'ajabi da yawa sai Sa'diyya na renansa rannan ta fita sai ta ci karo da wasu Yahuda suka ce wani jinjiri ne wannan sai ta ce ai yaro ne mai kaza sai suka fara tambaya a haihuwansa an yi kaza ta ce sai suka ce ba mu labarin haihuwansa sai ta ba su sai suka fara kallon juna ashe sun karanta siffofin haihuwansa a cikin takaddun da Allah ya saukar gabannin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai suka ga ashe shine annabin karshen zamanin sai ya zama sauran abu ɗaya bata faɗa ba sai suka ce maraya ne sai ta gane cewa fa ashe fa tunda yana da mamaki suna kulla mashi sharri sai a lokacin sai ta boye sai ta ce a ba maraya bane ni ne mamarsa ga babansa sai suka ce a to ba wancan din bane da shine da mun kashe shi to sai Allah ta'ala ya sa ya shabe rasu ba wannan shine abu na farko da aka yi na biyu bayan an yi yakin Badar shi fa bai fita Badar ba dan yayi yaki na ba ku labari abun da fitar da shi daban su suka zo tsokana kuma suka auka da yaki daga ƙarshe bayan an yi nasara akan su a Badar sai Yahudu da ke tare da shi a Madina Banu Nadir sai suka kulla cewa bari mu kulla tunda ya kashe mushrikai a Badar duk da dai ba shi ya nemi fadan ba bari mu shirya mu ma mu yi maganin sa sai suka ce ya turo musu mutane 30 za su turo 30 dan mutane 30 din masanan su ne malaman su ne idan hujjojin sa na Allah ne ya turo shi ya gamsar da waɗannan 30 shehunan su nan su sun amince za su yi biyayya da shi shi kuma sai ya amince yana amincewa kawai sai wata mace da ke tare da su sai ta turo
wa wani nephew nata dake tare da shi a cikin wanda suka yi imani cewa kada yaje an shirye mugayen makamai in yazo wannan zaman gamsarwan za a halakar da shi shi kuma a lokacin yana negotiating din cewa zai turo uku su turo uku ai mutum 30 30 yayi yawa koda uku uku ya isa sai tace kada yazo har yayi niyan zuwa sai fasa har irin makamai irin daga din nan suka ajiye irin su adda ne yazo su halaka shi sai fasa zuwa na uku abun da ya faru shine akwai waɗanda suke tare da shi wanda suke ahlu zimma ba musulmai bane amma an yi yarjejeniyan zaman lafiya sai tsautsayi yasa aka kashe wani a cikin su to sai fita wajen banun nazir yahudu yana neman kokarin neman kuɗi don yazo ya biya diyar su da Allah duba irin amana ta sa shi fa yake mulki yana da ikon ya share su ba musulmai bane amma yace sai ya biya diya saboda me saboda ɗaya daga cikin ɗaliban sa ne kashe su a kuskure don haka zai biya compensation na duk kudin da shari'a ta ce a biya zai biya to lokacin da yaje sai ya zauna gindin wata katanga ta su ashe sun shirye ta baya a zo a tura katangar ta fada akan sa ya raso yana zaunan kawai sai aka bashi abin nan sai ya tashi da gaggawa sai ashe ana tura katangar za ta halakar da shi ne na hudu bayan yayi fatuhu khaybara da suka ga yayi nasara a khaybara sai suka shirye su kashe shi sun san yana son nama na dabbobi irin akuya ko tunkiya haka sai suka gasa dabba sai suka sanya dafi poison a ciki sai suka bashi da suka bashi me ke faruwa a lokacin sai ya ci nama wannan nama Imam Zuhri yace naman da ya ci dafin da ya shiga jikin sa yana cikin sanadin rasuwar sa akwai sahabin sa ɗaya da shi Allah ta'ala ya sa ajalin yayi yana ci ya rasu Bishr ibn al-Bara shi take ya rasu amma fiye yan halitta haka ya zauna shekaru da shi har yake cewa akwai jijiya ta mai ake wanda turai ke ce mata ayota mai ake fadanta da Hausa ta bi kan zuciyar mutum haka akan kirjin sa na dama na hagu afwan kirjin hagu ta je har gadon baya ana ce mata ayota aorta sai ya rika jin kaman ana yankawa za a tsinka ta saboda karfin dafin da suka sa masa abinci ya ci sai yana jin ana kaman za a tsinka kuma tana tsinkiya mutum rasuwa yake tana tsinkewa a jikin mutum zai rasu ita take daukan oxygenated blood wato jini da yake da oxygen a cikin sa ai muna daukan oxygen ne ko sai mu fitar da mai carbon dioxide to wannan oxygen din ita take daukan sa ya rika circulating a cikin circulatory system na mutum gabaki daya to idan ta tsinke rasuwa ake yi to wannan dafin wannan yayi targeting wannan jijiyar da ke jikin sa sallallahu alaihi wasallam me ke faruwa har a lokacin da zai rasu na Aisha take cewa yana complaint din yana jin ana jan jijiyar kaman za a tsinka magabata da dama suna nasaba rasuwar sa da wancan naman da ya ci na dafi kuma da ya cin san da ya ga mu suka zo suka ce masa yana gama sai kira sai ya ce kun saka dafi a wannan naman ko ba ku saka ba sai suka ce mun saka ya kai ka gane sai ya ce na fahimta Allahu akbar me yasa ku sa sai suka ce muna da yaqinin inda gaske Allah ne aiko ka zai kare ka ba za ka rasu ba yanzu in kuma ba Allah aiko ka ba za ka rasu kowa mai huta a duniya da wannan sabon addinin naka sai yace to Allah na zai kare ni sai ya kara shekarun kuma sanda ajalin sa yayi yana kwanci a dakin nana Aisha radiyallahu anha har ma yaje yayi sallah na kwanaki daga baya gagara zuwa sallah har Allah ta'ala ya dauki rayuwar sa so ganin cewa har ya rasu yana complain yana yawan kuka akan jijiyar yana jin ana ji kaman za a tsinka ta sai magabata suka ce wannan iya da alaka da sanadi bai rasu a lokacin ba sai bayan ya kara shekaru amma dai da ya rasu wannan ya faru kaga Allah ya ja ajalin sa kuma haka Allah ta'ala yake kara mutum idan lokacin sa bai yi ba don haka afa in mata au kutila so akwai wanda suke ga matan ne saboda a daki ya rasu akwai wanda suke ga kutila ne saboda wannan jijiya din kuma hadisin jijiyan yana Bukhari yana Muslim Muslim ya kawo shi kaman hadisi na 2910 so hadisi ne ba wanda yake wai na kokonto ba hadisi ne mai inganci in qalabtum ala aqabikum za ku koma zuwa ga digadiyan kun ya rasu ai kaga mu tun da aka haifi iyayen mu ma haifiyayen halitta ya koma ga Allah amma sun yi addinin kuma mu ma muna yi kuma tun da muka zo duniya ya koma ga Allah kuma bai sa mun bar addini ba dan me dan ba shi ake bautawa ba wa ake bautawa Allah shi yasa lokacin da ma ya rasu
rasuwarsa akwai sahabban da basu gamsu ya rasu ba lokacin da ya rasu ya rasu sayyidina umar shi sai ya rude kawai hankalin sa ya tashi ana manzon Allah ya rasu sayyidina umar sai ya shiga gida sai ya dauko takwabi mun san shi yana da zafi sayyidina umar radiyallahu anhu tunda shedan ma yana tsoron sa kaga ko dole kuma kowa ya ji tsoron sa sai ya dauko takwabi sai ya ce ma mata muhammad ma mata rasulullah كل من قال ان محمدا كلمات ادرب اونقه منزون الله بي رسول بي يچه duk wanda a cikin ku yace annabi ya rasul wallahi dan sa rawuyan sa ya rasul kowa yana so ya fada ya yi shiru bakin sa alaikum ga takobi nan tsirara kowa yi shiru aka ji ga sayyidina abubakar shine dattijan arziki asalin dattawa la ilaha illallah dattawan arziki mazan farko in ka ji an ce dattijan arziki bi ma'anar kalima wallahi sune su abubakar siddiq ba wai a wannan zamanin ba tun a wancan zamanin in ka ji an ce dattawa dattawan kasa to sune su abubakar siddiq Allahu akbar amma in duwan dan ciwaciwa sai zage su Allah ta'ala ya kare mu sallallahu alaihi wasallam fiyayyen halitta aka ce ya rasu sayyidina abubakar da yazo ya ga sayyidina umar da takwabi mahaddata qur'ani matasa irin su abdullahi ibn abbas saboda karancin shekaru basu mai istinba din tuna wannan ayar ba ya haddata qur'ani amma duk ya rude an ce ya rasu anan nan kuma ga sayyidina umar da takwabi kuma kowa yayi shiru ana so a fara ana tsoro so dattijan arziki yana fitowa abubakar siddiq da ya gansu sai ya koma gefe sai ya bar wajen sayyidina umar ya fara innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa can yana sai fara wa ma muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalaftum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allah shay'a wa sayajza Allah ash-shakirin bai je wajen sayyidina abu umar ya bashi hakuri ba bai ko ba sai koma gefe sai duk wanda suke wurin umar kuma sai aka da wajen sayyidina abubakar sai aka bar shi shi ma sayyidina umar din sai ya da wajen sayyidina abubakar ya zo jin wa'azi kaga dattawa kenan shi yasa al'amarin addini sai da dattawa su suka san jiya su suka san yau bahaushe yace wai ta yaro tana kyau amma ba ta me ba ta karko shi yasa duk al'amarin addini ana yi a rika sa dattawa ko da committee ba da shawari ko su ne patrons in aka bar matasa in shekara 25 30 35 wallahi za su baro aiki ko da ku dukkan alaran momi ne sai an samu datta in suka dan tafi sai a dan jasu a ce a kar ku yi sauri dan maso to sai da dattawa duk harkar al'umma sai da dattawa in aka sa kuma duka dattawa babu matasa labarin ba zai yi ba shi yasa effective team a duba matasa a duba dattawa sai a gwama in matashi ya dauko da zafi sai ce kai a hankali ba haka bane in dattijo kuma ya ce a dan kwanta da ji a baban mu dan je dai a dan yi hakuri baba kada mu tsaya a mu kara gaba sai a raka cekin juna ana checkmating juna to haka yake faruwa zamanin sahabbai abdullahi ibn abbas ya ce abubakar siddiq yana karanta wannan aya radiyallahu anhum ya ce wallahi sai na ji kamar ranar aka saukar da ita ni na manta ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai rasu ومن ينقلف على عقبيه دون دليل الرسول في ين حدتا يردا فلن يضر الله شيئا بذي تشوتر ده الله ده komai ba وسيجز الله الشاكرين kuma wanda suke yi wa Allah godiya da baki da zuciya da kuma gaban su da sannu Allah zai saka musu saboda me man jaa bil hasana man jaa al hasanati falahu 'ashru amsalha qur'ani manya ba manya qur'ani a ran ma ayan nan dai man jaa al hasanati falahu 'ashru amsalha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza قلنا ني هديني ربي الى صراط المستقيم كو دينا قيما سوره الانعام ايه 160 har kuma hadisi da yake bayyana za a ninka ha 700 ha sama da haka Allah ya saka mana ayyukan mu na alkhairi inda muka kuskure Allah ya yafe mana
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والله تعالى أعلم.